wadda rabin ta faya mutse. Kamar yaya ba gane ba. To wadda rabin tsaya ka ji. Wannan rumfar da kake tunani tafi kowace rumfa muhimmanci a gurinmu, to bisa dukkan alamu abokin hamayya ka shine zai cinye wannan rumfar. What? Ina sammani. Na'am? Abin da nake so da kai yanzu, duk mutanenka ka ce su ba gurin, kowa iba gurin. To shi kenan ranka daɗe, shi kenan. Lafiya goji. Ai na lakwaya ta neman cewar wai ka fito daga dogon dari. Allah sarki. Yau kwana na 5 kenan. Da fitowa. Ka tana ka fama da gabza na ga. Sarki. Mun tambaye ka mana. Ni na gan ku da kayan aiki na zuwa ne haka. Wallahi honorable ne ya dan mana wani dunkuli za mu dan je filin zaben nan za mu dan yi wani zawo a cikin gagare kuma dunkuli mai nauyi ya mana fa. Wallahi tallahi. So yanzu ba kawai da hali kai ma ai mu juya da dare kaga na ka samu na mace haka. A kai haba mamman gangan kenan. Kamar yaya? To ashe ban daddare ba kenan. Shekara ta 3 fa a gidan maza ba da wani aiki sai cin gabza sai fama da kwarkwata. Ni ma irin haka ba kamar da wasa fa. Akwatin zaben naje na sace gaba daya. Da aka kama ni kowa ya juya mun baya. 2 ne babu. Ba yanci ba kuɗin da aka ma alƙawari. Shi kansa alƙali da ya ga ba wanda ya tsaya min kawai tanka da iyata can. Su suna can gida da ƴaƴan suna cin kaji. Ni kuma mahaifiyata ko kwanan shinkafa ba wanda ya tura mata. Dan Allah. Allah wallahi nake gaya ma sannan saboda tsabar rashin tunani rashin hankali kuma zo ƙara goya musu. Haka hannuna da ina gaya ma daga can yanzu ka tambaye shi. Yanzu daga zaben muke na dangwala wanda nake so wanda ke ra'ayi wanda ya cancanta shi na sa. Wai ma tukunnan tambaye ka mamma. Ina dan honorable ne ni ban ga ko ɗaya daga cikin su ba shi. To kai ma gojin banda abin ka me zai kawo dan gidan dan siyasa cikin mu. To ku ba mutane bane kenan. Da muje yaya an haɗa aiki komai ya yi daidai ko? Kana jina wannan harkar mu ba za mu iya ba. Ka tura 'ya'yanka su je su kashe maka duk wanda kake so. Da kuma tada tarzomar da kake so a yi maka ka gane? Yatta wadda Allah. Gaya muku gaskiya duk wanda ya san yana da katin zaɓe ya je ya ɗauki katin zaɓensa ya je zaɓi wanda ransa yake so. Kowa ya je zaɓi wanda ransa yake so. Duk mutumin da aka samu kai tsaye ko ta hanyar wakilci da laifin yin amfani da barazana ko ƙarfi ko tashin hankali, ko ya ji wa jama'a rauni, ko kuma barazanar ji wa wasu rauni ko ya lalata wasu kaya, da niyyar tilasta mutane su yi zaɓe ko kuma hana yin zaɓe, ko kuma ya hana zaɓe mai nagarta, to ya aikata laifin da hukuncinsa shine biyan tarar Naira miliyan 1 ko ɗaurin shekara 3. Wannan saƙo ne daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar Maka'ata.